Aliyu kayi murana, aliku ne mazajen fama masu ƙaunar wagena. Alini ne nake baitin ka dakata ka ji zance na, kaga babban abokin Ahmad masu ƙaunar wagena. Ka ƙara zumuncin mu, ka ƙara suturta mu da duk masu ƙaunar mu. Rabbana kai ma ka san su akwai maza har da 'yan mata, wanda ba su gazawa kullum za su min kyawun fata. Inda rai wata rana ni ma sai ka ganni da matata. Mance masu ƙaunata cikin maza ko 'yan mata, wagar ku yanzu nake bita. Ali bala dan kirki shi ne ya ce na yi waken nan. Ali bala yayan jalo kai ne na yi wa baitin nan. In ka ce na yi waka ta ke zanyi ta ko a yanzu nan. Bukara rana na dinga wake mutane na wanda ba su suna cikin rana. Kamar Aliyu da Ahmadu ku ne zan sa layin farko. Kamar su jalo bala na waya na ta so ya gane karko. Duk abin da nake yi yanzu ta'ala kai ka ban yi ku. Alzaki ne wajen nema, wajen ibada da shi nan ma. Aliyu baya rigima, Aliyu kwai ladabi da biyayya, baya raini ga tsofaffi. Aliyu na da tillerori har da tari na sifofi. Aliyu bala ya Allah ka bude masa kofofi. Me zuciya ke faɗa wa biki, wasu na da halin yan tsaki. Aliyu na da halin kirki, na ji al'umma suna ta faɗa na shaida nima. Shi yasa a masoya na Aliyu na ɓangaren dama. Ali na da halin kyauta, Allah ya ƙara mai girma. Suwidin sunana ina ƙaunar masoyana, domin sun yi min rana. Ina alfahari da masoya masu ƙaunar zancena. A gefe na akwai hajiyoyi masu sharan kukana, waɗanda inda mun hada sai sun bani masu gidan rana. Sautina yana bugawa duniya ya zagayawa har da ƙasashen larabawa. Rabbana kai kake bayarwa ƙaranin ka masoyana. Ko a yanzu da na magana waɗansu na san zance na. Rabbana kai nake godewa, kai ka sai ta tunanina. Ka yi mun komai, ka ƙara yi mun maimai, a dinga faɗan jarmai. Sanda na yi waƙar farko wasu na ji sun ce ba zan kai ba, yanzu sun fara mamaki na sai ku fara shirin tuba. Duk da babu kuɗi a gare ni amma ban rasa masoya ba. Na raina duk masu ƙaunata, ban duba girma da kankanta, matsayin ka ko kuma kaskanta. Shi fasari na soyayya me san ka kai ma kawai so shi. In mutum baya ƙaunar ka kyale shi ko wane shi. Na riga na kware fannin so kamar Messi wajen ƙwallo.